Allah ɗaya na sani mai duka wahidu, amma ko ina na je Allah ahadu. Ni baban abin yaban ka na je Ahmadu, amma dan shirka suke kira na ya farradu. Ai Allah ka sani ka shafe su kamar haka, cika dai lafiya ta jallin kudura duka. Shaka shagi fadi shaka sirrin maka, arzikin masu arziki ka ji buloniya ta Allah duk arzikin ka to dan kolo kake. Sirrin samuwar halitta tun daga sama, auren ki matan akai wayo Fatima. To da suwa ni dai na bar fada karatun kurman baki ina mai masa fassara. Wallahi ke kadai kika auro nan miji, dukka yawan rijal mata ne allaji. Ga mai zulfikar mayaki na ubangiji Aliyu fa karfin mala'ika aka danka masa. Asina tunatin ranar da kuka yi karo, aniya dai aniya sai Ali ya gangaro. Kan ya gudu Aliyu shi tuni ya maduro, masanata suka yi kashi yayi gabo ya taka sai bawa Azra'ili Hausa ba. Sai da na tafi mai ya kai sai ya mazo gurin, ya san Ali da ya gifta sai dai gurin. Daga kan ya ala Azra'ili na gurin, abilai ne su ta zulfikar kai kuka kawai. Dukka sahabu radiyallahu anhum suke, shi ko Ali duba Annabi shi me yake. Karamallahu ka ta aikin fa ina yake, ba a ja da ala a gawayewar gari. Mijin Fatima zuciyar Muhammadu mutuwa ake. Allah ka daga ni zan tafi gun Ahmadu, wannan da ka fi so ba ka yi mai tudu. Wanda ka gayyace sa can sama kairul bashar da takalmi ma ya taka fadar ka ubangiji.